ganin babban sassaba ya sake sumar da sarki Ali Ganin Bello. Muhammad Sani Sulemani gidan dare wato ga wannan wasa da ake shirin gauda a fafata shi tsakanin sarki Ali Ganin Bello da shida Sangon wato a gaban miliyoyin mutane sarki ne zama wato wannan wasa. Sarki Ali Ganin Bello kenan wanda yake daure hannun shi inda kaga wato ga Chino Ramadan nan a kusa da shi suna wato ƙara kama mishi a saboda girman shi domin ya naɗe hannun shi don yin wannan gumurzon inda sarki Ali Ganin Bello kenan tuni yake riga ya shirya yake shirin wato domin wannan gumurzon da kakula a wannan wato a filin wasan ya cika ya ɗauki al'umma here da tunani kuma ya cika wurin wato gida ya riga ya cika a wannan lokacin. Muhammad Sani Sulemani gidare ga kuma wato Sangom shi ma wanda dan wasa ne a wannan zamani baya nan wanda wato sun fafata wasanni tsakanin su. Sangom na Kaoji wanda kaga yayi ma alƙalin Bello kisa biyu a jihar Katsina zamu ce kuma an yi ran wannan dambe in aka yi wannan shine zamu ce na hudu an yi a Mararaba a gidan dambe na Idris Bambarewa ba kisa a wanda Sangom kaga shine yayi ma alƙalin Bello a kisa mafi muni a bayan nan wanda shi yayi ma alƙalin Bello kisa mafi muni a baya-bayan da wanda ya buge shi ba sai da aka dauka to wannan dambe ne mai hadari da za a yi tsakanin su ba bidiyo muka yi da ala kudan bari cigaba Sangom hoto Sangom na kawo kenan wato dan baraka ya saurin girma wanda shine wato tauraron dan wasa na bangaren gurma da a wannan lokacin Sangom wanda yake ga ƙarfi ga tsayi ga bajinta ga wato azo a bangaren gurma da wato jama'a masu kallon wato jabbi mai hoto kenan wa mako wanda shi ma gashi ya shiga wannan waje inda ala zuwa wannan wasa wato sarki Ali Ganin Bello kenan aka dauko Sarki Ali Ganin Bello kenan wato jama'a da kakula Sarki Ali Ganin Bello kenan wanda Abdullahi ina ganin kidin da suke bai gamsu shi ba shi ne yake gani sai ya shi wato abin kidi ya tayar da Ali Ganin Bello da kanshi wato sarki kenan wato Sangom kenan na kawo Sangom kenan Sangom na kawo wato wanda ya buɗe hannu ya ce ba kuwa wato shi ne zai da fara alƙalin wannan wurin ya riga ya ɗauki harami a ko'ina idan ka duba za ka ga magoya baya ne wato suka ɗan wato jami'in da jama'a in ka kula a wannan lokacin da Sangom yake ci gaba da takawa duk inda ka duba za ka ga wato matasa ne a ko'ina suke ci gaba da wato wannan mai da suke a wannan wurin inda za a yi wannan gumurzun kuma kaga ko'ina ya riga ya kama wato Muhammad Sani ina mu je cewa wannan gida dai ya dinke da kusan gaba ɗaya malaman gwamnati jihar Sokoto da ta kusa da wannan waje wannan haka inda ka duba za ka ga salamu alaikum dole ko da yana abin da muka so da dabbe in kai naka
wani yin nashi amma ku sani ma asaba min musibati illa bi iznillah ya mashi in kakula kowa ya riga ya shirya da wannan gumurzun za a yi ne wato Ali Kanin Bello ya shigo a fusace wannan fili wato fansa yake ne ba na jihar Sokoto chairman na wannan wasan wadda APC youth stakeholders na jin daɗin jama'ar Najeriya gaba ɗaya sai Adamu Tilmi, Adamu Gwamna, Adamu Distinguished Senator ya ce in waɗa muku ko kisa ya ba shi 250,000 jakanya kan sarki kan sabon wato dabin ya dawo na kuɗi kenan naira 200,000 wallahi ya ana haka 200,000 da masu yana da kiliya wato ciniki ya riga karfe 6:25 daidai agogon Najeriya Nijar kamar da kasar Chad Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da kuma wannan wasa na sarki Sangwam da shi da sarki Ali Kanin Bello wannan san sarki Sangwam da sarki Ali Kanin Bello Sangwam Ali Kanin Bello sarki Ali Kanin Bello shi ka mai kyau Sangwam Musa daga maganin babban sasabo ya sake su da sarki Ali Kanin Bello kisa ta uku a cikin ƙasa da minti 12 haba Sangwam ya halarci hanyar wababi shanya kai da hantsuna mutanen dange wannan labarin ya sauya Ali Kanin Bello har yanzu bai dawo ba Ali Kanin Bello ya ji wanda ake ciki wanda wannan ranar kurmada jama'a cikin takura har yanzu sarki Ali Kanin Bello bai dawo ba a wannan gumurzun a wannan mummunan kisa kuma na uku da sarki Ali Kanin Bello ya mai kenan yau sarki Ali Kanin Bello wato da yayi masarki Ali Kanin Bello